We ka fito na me ka zo na ya cici kai ba me cici ba. Sai ka koma cicin daci kai ba kurma ba bebe. Hal. Me ya faru wai? Tirran da ka sa ne wanka kasuwa. Wallahi tallahi kai nan tsami yake. Tsami nai tsami yake. To me za ka yi yanzu? Yanzu ban sabulu. Sabulu na. Ban sabulu. To kana gani o mun de mun yi wanka ji amma ya kare. Dan nan ni ma ka zo ka ba ko da mutala uku ne man sai wani. Kai matsala da kai kenan ya waye da kai. Kai bara in cuta kana. Aka wace shi kawai. Wanka kuma Kama ba ka da sabulu? Kai da Allah gafara tun da Allah ba sabulu muka ne wanka da shaka abu nan ba. Da kai wanka me yasa ka bari shaka zuwa din? Kuma kuna da jama'a. Allah bai wanku ba ka kara wanke shi. Ko ka wanke mu? Ban san wanki ba kenan. Kai ya wanke. Ari le. We da la mata nan la nan. Ni mata. We an kana rinje fa. Ko shi ne ma. Hello, assalamu alaikum. Na moga. Ya samu? Alhamdulillah oga. Oga ga nan zuwa yanzu nan oga. To shikenan. To. Kai, me ya faru? Aikin da nake ga maka Nepa. Aikin Nepa. Ogan Nepa ne yanzu ya kira ni. Ogan Nepa ne ya kira kai? Yace yanzu nan. Me ya faru yanzu? Aiki ya samu? Aiki ya samu mana. Ba zama. Ogan Nepa, yaro Nepa. Ka zama yaro da. Haba. Ai zama ya kare. Allah. Mu je kawai. Aiki ya samu. Zama jida ya kare. Ka zama yaro na. Haba din man yuki. Kai. Alaji. Allah. Kasi a wuce gama na kana zo ido. Kai na san shortcut. Kai. Din man yuki. Ka zama Nepa na zama Ogan Nepa. Hankali ya kwanta. Yalla za ka je da Nepa ina da gidan shi. Yalla. Ogan Nepa ne. Yanzu ya zama Ogan. Ni yaro Nepa. Ne? Zama ya. Alex. Alex na yi kudi ba. Yawa. Kai ga wani basu da farko. Adem mun kawo wuta. Nepa. In sun doka maka. Nepa. Adem ba ka biya. Nepa. Sai mun yanka maka. Nepa. Adem mun kawo. Nepa. Ana zaji mu. Nepa. Mun doka wuta. Nepa. Kuna zaji mu. Nepa. Kai. Jatau. Oga, my friend. Duba nan wajen layin. Ka zo mu duba layin nan. Layin nan akwai mutane wanda ba su ya badewa. Gidan kari mun ga bayyana. Na gaji mana ba. Dalla dauka. Duba gidan nan. Aje ka kokko aje. Baka ci abinci bane wani kam. Aba ga wani abinci dala. Ka gani na ji yunwa ba. Daga wani zan saya ma abinci. Kai matsa da kai sai cin tsiya wallahi ba haba. Duba yanzu yayi duba. Kwankwasa gidan nan. Kwankwasa. Salamu alaikum. Ka ya kamata doka wuta ba. Duk da sure na ma jama wayo. A yanka shi kowa ya shiga to. Nepa. Adem mun kawo wuta. Nepa. Nepa ne. Aji aka biya kudin wuta kuwa? To mate la uga biya ba. Aji ya barka muri. Uga ka san nan ka doka list da ciwo. Aji ya kin biya kudin Nepa ko? Na biya. Kwanan nawa ne da ka biya kudin wuta wannan? Kwana tara. Yaushe kika biya? Kwana tara we. Kwana tara. Wannan sabon lissafi kenan. Kudin ka yayi expire. Wannan ce ka biya kudin wuta kwana tara. Ka. Ajiya da me suke amfani da gidan a nan gidan nan kici. Akwai? Akwai fridge. To, a fridge da kana da shi. Kana yi kankara siyarwa ne ko ruwan sha ne kana zuba? Ruwan
Aji kurwa sha ne me kudi ne buruta. Adem kawo wuta Nepa in sun doka maka Nepa Adem ba ka biya Nepa sai mun yanka maka Nepa Adem kawo Nepa Shima Kana da charger? Wani recharger ne? Shi ma yana da charger. Wani company? Infinix. Me tsada ne. Me tsada ne wannan. Kana da TV na bango ko na kasa ne? TV bango ka ci ko? Wanda na girgiza wutan ne facin nan ka buruta. TV bango. DSTV cike da shi ko DVD kana da shi? Aya, kudi ka ya fi ne jiya. Da ma receiver ne kana kolo banza ne. Amma DVD kana kolo alunu, kana kolo sani daja ko? Ka buruta. Kudi ka ya yi kara yawa. Kudin ka kara yawa. Nawa da cike biya? 5,000. Kudin ki ya karu, kudin ki 15,000 ne. Yanzu kudi ka ya zama 15,800. 800 namu ne. 15,000 na kamfani. Wannan wani irin abu ne? Sabon zuwa ne. Sabon zuwa ne wannan. Sabon ne? Sabon salon kenan. Ka gama ko? Ba shi. Saboda haka yanzu za yanka ma wuta. Ban gane yanka mun. In ka biya kudin wuta sai a zo a ci a tame da ma. Ajiya gashi. Ki zo office. Kai Jatau Oga my friend ka samu swadu nonsense to shi ce na Oga duka wanda bai biya kudi ba Oga ya ba mu command sai ka shiga duhu Oga ta kara wani lada ba. Za kara ma. Ya ni ce. Mini akwai. Za ki zuwa ni mai. Oga me ya faru? Kaje kai ga you are very stupid. Wallahi zan ma resign. Wallahi. Oga ba ni flyer. Oga ka ba mu alon flyer naka nan mu ya kare su kundure ba nan mu shi ma ya beta wallahi Oga Oga su kundire baba. Kai. Wallahi ka sa hakuri ka yanka. Ya jina. Zan da anjima. Kar wannan ne sai ya. Zan da anjima. Oga waya ci ne mun zai ko sayya. Kai. Ba za ka yi kyautan ba da wani. Da zan yi kashi yanzu. Yanzu kafin ya yanke wuce yanzu ya ji. Zan da yayi. Oga. Kai soko. Ba ya ka ba. Soko. Baby ya biya baba. Soko mu je gaba. Oga ya biya. Ka soko. Kai. Wallahi zan ma resign. Dauko ta biya kai dauko. Ni ya biya ban ga receipt bayin. Na gani ta ban. Muje. Ina hankali ba karka so kar mutane kun nasu ba. Kai matsala da kai kenan gaci amma ba karfi. Na bari shago na kana yau da shi. Wuce. Oh Rashida. Rashida baby. It's got to me like oh Rashida. Kai sauri ban Allah. Aba. Kai matsala da kai ci amma wallahi ba wani karfin girgiza. Wuce gaba ina kallon ka wuce gaba. Sai ci amma ba kare. Gidan na 18 ko na 27. Je na gaban ne zaka je. Aka ci uban kai. Ba ni kake wasa ba? Ni kake wasa da. Kai je can. Je can na gida na gaban nan. Ka je sai shege ci amma ba ka gaji na me? Kai! Zo. Kai zo mu duba ɗan gidan da nan. Ka bari an wuce. Ka za wuce dala wani ciwa wani wucewa. Ga wani gida nan ba gama ba. Ka zo mu tafi dala my friend. Kana wasa da ni. Kai ri zanin ka dama. Wannan duk ya rage mai. Kai mana sallama daga gidan nan. Assalamu alaikum. Salamu alaikum. Alaikum salam. Yawa mun zo. Baba yana ne kai. Salamu alaikum. Ka bari ya huto zai fito. Haba. Ka je kana ife ci banza wuta cici.
zai fito. Nepa ne? Nepa ne. Ɗan nama ne. Sannan ku ya kai? Lafiya kalau. To madalla. Ya kake? Lafiya kalau. To yauwa mun zo karɓan kuɗin wuta ne. Kuɗin wuta? Kuwa. Kuɗin wuta sau 1000 ake biyan kuɗin wuta? Ta biya ni. Yaushe ne? Ni na biya kuɗin wuta kwana 4 da suka wuce. Kwana na? Kwana da kwana 4. Yayi expire. Sai da gwamnati ya ga muku ka je office ka biya ba ka je office ba me ka zo yanzu a maka sai na yanka wannan wutan yau. Ba me yanke mun wuta. Kana ina kana jin ina jin ka. Yalla boy. Wancan ka biya da wancan biya wuce. Yanzu sabon biya da kai as long as ba mu karba ba baya iri cikin kirge. Saboda haka yanzu zan bila ka. Malam ba zai yi ba. Kullun ayani da za ce SP a ko menene? Ba zai yi ba na riga na biya kuɗi. Babanka ya zo kai ma ka zo tunan ko kuma gida. Kana ina yalla boy ina da aiki da yawa. Yanzu su me da me kake amfani da shi a gidan naka? Ba wani abu bane akwai keken yara guda biyu inda sada guda biyu sai kuma dutsen guga guda 3 kawai. Sai me? Ba wani abu sai kuma inda sada wanda yana yin dinci da shi tunan. Ko yara suke dinci. Oga ka ci ko? Bayan nan kuma fa. Sai jinnika. Akwai dan injin yara da ake markade. Injin nika. Markade. Sai kuma freezer guda 3. Kuke nan ba na bane sai dan cajin waya da ake dan jonawa. To me yake da wutar? Me kuke da wuta? Dakata. Cajin wani irin waya? Haba malam. Kamar ka zo neman gafara. Wani irin waya ce yalla boy ina da wurare da. Wani irin caja ne kana yaci da shi? Nokia ce kadan. Kai gajiye ne wallahi. To, man da abun ku ana fama da haba. Wutan ma da ba kawo ta kuke a kan lokaci. Nawa ne ka biya kudin wutan ma? Na ba da 3500. Oga ka ji ko? 3500. Ka yi jinnuka ga indosara da na yi ga cece da ana yin guga ga ayon kuma 3500. Ko baban ka ne gwamnati ma ya kamata biya ka? Haba malam, kudin ga tausayawa. Ba shi kudin ga tausayawa. Yalla bai. Ina jin ka. Gaskiya kuna zaluntar gwamnati. Muna zaluntar. Kana duk wani abu kake amfani da shi kace kana abin da ba zai yi ba. Ina jin ka malam. Ga wannan. Wannan takardar me zan asa? Karba mana. Ni fa ba za a ci takardar nan ba malam. Ka karba. Mallan ka samna. Ka zo office gobe ka biya. Saboda haka za yanka ma wuta. Karka yanka mar ka bari gobe da asuba za mu. O ka san nan yanka. Da asuba za mu zo. Ka san ko ni waye? Me? Da asuba za mu zo ka biya kudin ka da asuba. To kawo ka taba. Haba da Allah. Kai. Wannan tarin masifa ce. Sai nan yanka shi. Ko waye kai sai nan yanka. Sai nan yanka shi. Kai ci banza ka ci obitin nan Allah kariya ne. Ka kawo 200 ba ka son yanka. To kawo kankan ni ko zan gwada maka ni. To shi kenan. Ni sai nan nuna maka. Kai dauke mu je kai da Allah. Wannan matsiyaci ne. Dauke mu je. To me jida. Ni ba ni da jida. Kai Jatau. Oga. Mu je mana. Amma gobe wallahi sai ka biya. Dole ma ka biya. Ko wai baban ku a Najeriya. Wuce gaba ka bige da shi. Oga kan nan. Kai asibiti ne a basu ba shafan ka da Allah. Ka zo mu je. Haba oga. Ni ba yanzu da kai a bayana bane ni. Kan mu je. Zo wuce gaba kawai. Ba na yarda da kai a bayana ne. Ga wannan gidan. Kuna gidan ko? Sa. Kai sallama. Kai, to matsaya da kake nan wallahi tallahi. Sai ci. Kai, wuce ba ka zo barawo ne? Kai ne ya haɗin ka da ita. To na kai kama barawa ba. Zo ka kwankwasa gidan. Salamu alaikum. Kai oga bayan nan fa. Kawai yanka shi. A yanka shi? Kai sallama mai kyau ne? Bari kawai na saman yanka shi. A can nan yanka za ka gani yanzu. Salamu alaikum. Wai ba kowa gidan ne yanka kawai ba kowa gidan. Kana daga kawo kana hira na bako. In ban dawo ka faɗo ba Allah ya tsire maka. Kai
Malam ba da kai zo kai you are very stupid kai no akwai bature stop Kai. dan buru zaka fito kai you are very stupid come here my friend nace maka ya ta ko ba stupid ba dole ne zaka ce duniya sai na kace yawa mu je ai magana da za kamar ya za ka yi min gida kana kai zo nan sai ana kare na mana waye ma wallahi kai ka san da wa kake magana kuwa da wa nake magana manajan Nepa ne oce yanzu da sa na duhu kenan ka shiga tayi a na shiga yanzu a sa na duhu ba gidanka ne ko na haya a'a gidana ne madalla kaburu ta uga ya kamar dan haya kaburu ta gidan shi ne a doka na 2753 lagwani shushana gidana kenan lagwani shushana ya kama ladan Nepa zai girgize Nepa a doka na 2853 da nimi kai ciki gidanka nan ciki da falo ne ko daki daya ko shin ku ƴan kobati ne ko ƴan Nepa malam gidanka cici da falo ne ko cici da ciki da falo ne kuma akwai sufiya daki na yara madalla kaburu ta hada sufiya daki na yara ba akwai ma dakin baki ai wadatacce ne ni wadatacce ne kai kwarai kuwa shushana ta yi aiki kana da mata ko baka da mata to mata na uku amma na saki biyu sora daya sora lanka ma buruta ka buruta ka sake biyu akwai cin masara akwai ɗiban masara shi yasa na kora su gida okay washe ka biya kudin kalas kudin wuta ina ga shekaran jiya ne shekaran jiya yayi extra kai watan jiya Allah yayi extra 3,200 sun ji siya 3,200 kake cici da falo da ya sana ba kuma komai dan ka uku ka saci biyu ka ganin ma ka taka dokan ubangiji ka saci matan ka ba da umarnin Nepa ba gaskiya ka saci matan ka ba da umarnin Nepa ba kana ni ma ka mana baki ciki ko ka buruta uka ka buruta shi ma ya saci mata bai da sanin Nepa ba ya taka dokan ubangiji wannan yariyan ce kike da na kira ta anjima to buruta suna kira ta anjima ina manaja na duba ka dubi Allah ka dubi annabi kar a sa suna na kai ka goga kar ku hakuri yawa ga bakai nun baka cika hannu da kyau ba wanda an yi ran nan ya taka doka ci nan dokar mi ne taka bai Allah in ka je office zaka gani wani office zaka zo ai ya ga mu ka san a deka bari a deka laifi ya ga taka danka ma akwai ran da baul karba ka zo saboda ka zama yanka wutanka a deka turo banka ya zo ko kuma kai ka zo office ya rage naka yau garin a duhu kake dan Allah kar ku sani kuma ka zo da asuba ka biya mu manajan duhu kar ka sani a duhu ka zo da asuba ka biya wutan ne ba ka ba kai dan Allah ku yayi dan Allah in ka ga banyan ka sashi a duhu kai kuwa Allah ku ya kai kuma kai kuma sai ka samu dan yankan wutan bagwari muna da ya wuce mamanka ne a uwarka ce kai mama ta ce mamanka ne ka ci darajar mamanka okay tunda mamanka ne nagode za a duba maka nagode Allah saka da alkhairi amma yanzu ka sanar ne zaka biya a'a an dai ban takarda ba boko ne ba wallahi tun da zaka biya 83,200 dokan na 253 ka kammala da Nepa zaka juye Nepa kasa shi yasa sannan dokan farko ce nan 83,000 wallahi ko gidan nan ba zai 80,000 ba dan Allah ku yi hakuri dan Allah ko ga mu je a sa su a duhu dan Allah ka zo office ayo ba za saka duhu ba ka ci darajar mahaifiyar kan nan babata ba babarka amma sai ka je office da asuba horon kai da asuba kai sai ka ce zan ba da za ta mu je ka zo da asuba da asuba muke karan payment nagode mu ba man sa ku din wutan ne ba gaba ba na son ka a bayana wuce gaba nagode dai ka gode a mahaifiyarka yo manaja a sa ba duhu ai kai yau kana happy ba duhu yau wannan gida mai kudi ne ba kai Allah o ga sai na yanka wannan wuta gidan waye wannan gidan waye ja tauke ne kai ka san gidan waye ne gidan waye
gidan buratai ne fa gidan buratai soja wani buratai ritaya soja me soja kwara ka so ka mun tafi lafiya lau alaji ni na wuce gaba ma ka gani gaba ni shekara kai ta naka ka za mu wuce kana wasa retired wallahi an ba kana sa ma ritaya ba kai ma lafiya ana da raga da ita masu kai da abun gani hanti an ci wannan an yi dim inda ka san shugabannin garinmu akuya ma ta koyi ha'inci Najeriya shugabanni ha'inci kuda yanzu jin tsaban jaraba sai ka tashi cikin dare ka ji kuda na maka yu to kuda ta irin na shugabannin Najeriya da an kawo ta kai ya dai kai asuwa ya ta mara dau ka kai in ka ture ni na zo kasa kai wala sai dai zana da mutare da kai sako da shi ɗari da ka soka in soka kamar ya sako ƙasa na ci ka biya kudin ne ba ne kai da riga kawai ban kai wallahi ka kada min da yaro wallahi tallahi sai kai bayani Allah kayawa kai to kai wanda ka rike ni wai baban ku a Najeriya ne ba lahira za ta bako ba dan gofar ubani sako magana banza da ofi Najeriya me muke amfana da ita oke gwarawa ma kun samu gurin zama za ku zo ku mana wulakanci da kai wannan mai kyau kan ba gware bane idan ba zan ma rashin mutunci ba dan gofar ubani ka saurari oga kai ga oganwa ga kana a sama ka hawo mun sama kaman balbela za ka yanke mu wuta na bi ka rashin mutunci billahi ka duba nan mai kyau ba gware bane ba haushe ne to kawai yaushe aka biya kudin wutar saboda Allah da Annabi a ce yaushe ne ka biya yaushe ka biya kudin wuta kana ma ka ji nike jikina na wani in ga ma gaskiya yawa ina ji gama mota na zuwa dan gyara mun wannan abu dan gyara shi gyara zo ka wuce ne ba za a yi wani wawa kai ina ga ma so ka bani wuce ba Alhaji zo Alhaji zo Alhaji ya wuce mana sai anan tina diga nan yelo pipa zo Alhaji zar uban nan kai ya zo ana tina ta yi kayan shirme zo je ka maza wani sakam inda da za a dauka da gauran ni kai ya da aje shi ko yaka ai ba zan saurara ba sai an ba wuta na Allah kai saurarin tukun ina jin ka ku nawa ya gidanku mu 19 ne 19 mu 19 ne mata nawa ne a gidan ruwanka da matan da ke cikin gida tunda dai ba kai da yanka wuta ka zo yi na dai ga me sauke mu wuta Allah wallahi yawa kai ni fa din bidi da kai karamin aiki na ne kana ga alama kana fada da gwamnati da wa nake da gani ka ga dau igwa mallam dai tambaye ka mana ina jin ka daidai nake da kai daci nan na gidanka daki 19 kai rijima da dan Nepa ka kama lada zaka jirgide a doka na 83,200 za a ci taranka za ka je ofis ka buruta ka biya za ka zo ofis saboda haka kai rijima da Nepa ina ji nike ya riga ya gama tashi ko ji nike ya riba Nepa ba ko kai ne komando da gundumurci ne ko kai ne komando kana ji na inda za a yi mu wuta in kwana da zafi in biya naira 500 amma duk da hakan ba za a saurara mu ba yalla bai ina jin ka ka ta katanka ta ne wannan na biyan kuɗin wutanka za ka zo office ka biya kuma da ba sa biya su ma ba sa biya Nepa ina zan fahimci abin da ake rubuta a nan ka zo office za a fahimtar da kai da asuba kuma sai ka ce da asuba za ka zo da asuba mu yi karɓar wuta dan maka rashin ya wuta nan kai wallahi zan maka rashin kamun waye kai mun me kai rashin mun na da jama'a ga wani zai kashe Nepa wani zai kashe Nepa kai ila da mulkin da iska ne ni ga ma na bi ka hausa na bi ka ka yaga na yaga kucin man na yaga kai na yaga kai na yaga kai da Nepa za ka yi rijima kai matsala ba ido ne da Nepa za ka yi rijima wannan kai da Nepa za ka yi kaga da Nepa na sai matsala kai da Nepa za ka yi rijima
yi zan marfula kai duniya Dare uban nan kai yasa an dauko na mutuwa wallahi na rantsi da Allah an dauko na mutuwa wallahi tallahi kai kar ka soke ne ladan nan naga uban da zai girbe mu wannan mahaukaci naga uban da zai girbe mu ina nan gindin ladan ina kallo ina nan ni kuma sanan yanka wuta zan ga wanda zai hana yanka wuta har ki kuma buro ba mutum kai ba da burin ba da kai ka taba kashe mutum ni na sha aradi na sha la haula ka taba kashe na sha mutum aradi na sha mutum dare uban nan kai yasa malam ka je Jatau ta ku age ka ga bura uba ba damuwa ba da nefa kai fada ba da nefa ne fada ka ce min makaho ko wa to ina da ido na wai da mun gani kake rau ina da ido na dare bura uban nan kai kai kana ji rigima za ka yi fada da hukuma Kana ji rigima. kyale shi zai kana fada da ji hukuma rigima dan girgima ne kyale shi zai fada da rigima gashi ashe da mun ba kana dai ka fada da mu ne ba ni mana da nefa ko wallahi uban nan kai asa wallahi tun daga transformer zan cire mara socket ah tun daga transformer idan ka cire daga transformer dauka mu je ku dauke layin nan gwamnati dauka mu je ku dauke layin da nan asuba za gani wutar gida na kuma in ba Da ka gani asuba ba na gani. kwana da kai karo Dauka kai. kan fada da riwa lai dauka mu je dare wannan kai Kai. kun da iska ne ni dauka mu je na rantsa da Allah da asuba zai ga mu ka fada da hukuma wallahi ka biya kal oga dauka kai mu je oga kar ka shiga sai ce ko kun na kusa shi ka bar shi da hukuma yake wannan zo mu je dauka Najeriya ta rigima da ni Najeriya ta lalace gwarawa da karfin hali ka yi rigima da ni kadi wata Kai kadi da- ta samu guri kai. kenan da iskanci kai ga haushi a nan wajen ba haushe Ga- ina ran mu je kana kusa da lai ba haushe ina ran ni ba ruwana da ba haushe kolu da yin miya ne Za ka wala sa kolu da yin kai. miya ne akan wutar gida na dauka sai da mu abin da je zai za mu je da asuba yawa da hukuma yake yi ku je dai da hukuma kake yi an ba shi da Najeriya ta lalace Kai, Jatau, Oga, my friend, ka samu swadu. Nonsense. To shi kenan Oga duka wanda bai biya kudi ba Oga ya ba mu command sai ka shiga duhu Allah na ransa wulai Oga ka ba mu aron fulaya naka nan mu ya kare